Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Domin fita daga wani matsi ko kunci sai mutun yayi alwala cikin tsakiyar dare yayi sallah raka'a biyu bayan yayi sallama sai yayi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya karanta kul huwallahu qafat 313 sannan yayi istighfari qafa uku wato 313 sannan wato sai yayi haka har tsawon kwana 7 yana roƙon Allah buƙatarsa Allah zai fitar da shi daga cikin wato kuncin da yake ciki ko cikin matsin da yake ciki bi iznillahi ta'ala kuma ya sami biyan bukata Allah ya samu dace a huta lafiya.